ayyuma na gani. Allah nunan ayyuma na gani. Nunan ayyuma na gani. Yaye duhu Allah nunana ayyuma na gani. Yayan duhu Allah nunan ayyuma na gani. Yaran bana Allah ka kara amin ni'imar guziri dan sayyada zara ummadiya wurin mazo bashari in hari kaban ya Allah aba makawa annayo katari cikin nisa'a da himmar ahal baiti zana gani. Yayan duhu Allah nunan ayyuma na gani. Sala'atika ninnika wa habibin nan mai nutsuwa manzo nabi kuma abban Fatimatu da tafi uwa yaran bana kasa da imama alin da bai guduwa a wurin jihadi ya ba da jininsa a tarihi na gani. Cikin yaban zan kai da silar shiryar wannan zamani alama a hadi ko ka kira shi da sahibin zamani tafiya kai tsaye a cikin wannan sabgar kusan yawani a abin da ni sai na bi ta zakzaki mai kyawu ta gani. Yayan duhu Allah nunan ayyuma na gani. Yayin duhu Allah nunana yamma na gani itakin yaban kuma mai ni'ima wata rana za ya gani. Na kwanni kwasa na jijjiga kofar ni amin lamuni ko sau daya na ga wani imami idan na amo da gani. Imama Ali imaman na farko bayan da annabi gwarzon Badar da Uhud da Hunaini diyan Abi Dalibi akwai ladabi ga Rasulullahi Ali bayayin zinubi ga azantar kyau na nafsi da fuska a littafi na gani. Yayan duhu Allah nunan ayyuma na gani. Imam Hassan la ilaha illallah akai jama'a ku taho mu zube bisa kas wani tarihi ne na asane na kwaho ya sha wahala a hannun shaidanin nan da ba su kaho gwanin hikima zahirin ka Imam Hassan na so na gani. Ina tafiya sai na zo wani buce sai na ja na tsaya ina ta kiran Imamu Husaini waɗansu suna tafiya suna cewa ai Imamu Husaini an kashe shi jiya ni masoyi ne da na zo Karbala da zan ba da jini. Yayan duhu Allah nunan ayyuma na gani. Imama Ali Zainul Abidin kace da ni na iso ba wani Allah mai tsoron Allah ako kuke da kaso ranar tsayuwa wato a kiyama in imam ka faso alamun can na ganka ka gani imam ina ta tini. Bakirul ulumi ba mai kaunar ku fa sai fada na halas kai kogi ne a fagen ilimi ta kawa hada ikilas ka shafa ni kai ka rike ni imami kar na faɗi a gaske kana rude fata na ganka a barci ko ayini. Yayan duhu Allah nunan ayyuma na gani. Imam Jafar al-Sadiq na rikice imam ka gani san ku ne waraka ka dukkan cutar nan ta daga zamani hujjar Allah makiyan ku ko yan wahala ai za su gani ranar mahashar da kan kaunar ku imam nake ta gini.
kanka na rasa ma mai zana faɗo tarin haƙuri ko ibada ko ta kawar ka zana faɗo dan annabi ne dukkanin mai ku lalle zai yi kwaɗo da azabar Allah ya rabbi tsare mu ba ni san na gani yayan duhu Allah nunan ayin ma na gani Kulakane mu je wurin likita mai maganin cutuka Imam Rida na ji maharamin ka ciki ana waraka akwai cuta ta nafsa hada da ido harshe na saka abin magani wadda zan waraka har ba ini na gani Imam Jawad mai takwan ƙaunar ku tabbas ba zai gaji ba na ɗau tallan soyayyar kori ba ta faɗi ba ko ne injin jirgin shirya tafiya ba ta yiwu ba in har ba ku ya arabu tsare mu da mugun ji da gani yayan duhu Allah nunan ayin ma na gani Imam Ali Alhadi ko na kira ka dalin naki umayyawa sun minni ta yin soyayyar su take naki ga zinare mai zanyi da dalma a kowane karfe baki ƴaƴan annabi wallahi ina shauƙin ido ya gani Imam Hassan Allah askari kai ka zamo mini rayuwa ka a sha wahala tarihi ya sajjala ba zai yiwu ba aka ya goge makiya a addinin nan suna da kuwa ya maulana ka bayyana da manzan Allah na gani yayan duhu Allah nunan ayin ma na gani Imam Mahdi ajjalalla a farja a kai muke ta jira muna da ku yaushe ne bayyana hujja yin zahara addu'ar da nake yaushe ne zan ganka iman kamin ka tara ina ta gini na ganin kyan fuskar ka yaushe za na gani yayin duhu wannan wata waka a ce injani ne na yi rubucin ta har rera hawa da tawassulin da na yi a garba min ya Allah ana shiɗe ina talayi a dafa mun dan rasulullahi a imma din na gani yayan duhu Allah nunan ayin ma na gani dan sa'aya ɗalibin Allah ma'ane wakar gayayi na fitis kuma can madinati zagzagi mai kyawun yanayi ɗalibin ilimi a gidansu Imam Aliyu waliyi Muhammad ne bin bala abuwa kadimin da kun ka sani ya ayyami duhu Allah nunana yin ma'ana gani yayan duhu Allah agwadana yin ma'ana gani yayan duhu Allah askana yin ma'ana gani yayi duhu Allah nunana yin ma'ana gani yayan duhu Allah